Masu hasashen yanayi sun tabbatar da cewa yau ba za a sha ruwa ba sai karfe 10 na dare. Me? Allah kai sai na yake ka. Ku yi haƙuri ai lokaci ya kusa. Sai na sharara maka bani wallahi. Bawan Allah ai ba lafina bane. Kai dai baka da mutunci. Sarki namu. Sarki kai bana an ce 70 zaka yi ai. Ba zai yiwu ba. Ƙarya kake. Da wasa nake fa. In ka sake da malamin ka sai a baki. Mazaje ake ciki. Ban taɓa ɗaukan ban da hankali ba. Sai yau da na yi sahur da indomi. Sarauta na Malam Hudu. Me yake faruwa haka? So da ke in ga wallahi hayaƙi yana fitowa ta kunne. To daga wani lokacin na san na zama dan iska ke. Wallahi za ka ci ubanka. Sarauta, jahilin malami, me nake gani haka? Maganin tari ne. Tari kuma. Dan Yarbawa. Magen mu za mu kai wa. Me nake gani haka? Ba mu isa azumi ba ne. Okay. Ba ku isa azumi ba amma ai ka isa hari. Abin da za ka yi mana kenan.